Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo? Baka je ka kwanta ba? Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma musamman sha'anin kiwon lafiya. Ni ma ina gamsuwa da bayanin na kansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser. Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan. Wannan shi ne maganinmu na cleanser. Maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan bukata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiran su kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mukankat wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewarka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya bukata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma kasar Ghana da kuma sauran kasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane sakonnin magungunan su a ko ina suke a fadin duniya. Mun bude sabon ofis a cikin birnin Kotono na kasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Assalamu alaikum.
sorry my dear. Na rike ban da abu ko? Please forgive me. Ina fatan za ki yafe mu a cikin zuciyarki. Haba Habibi, to razinarwa ta mecece dan Allah me yasa ka bani tsoro? Sweetheart, where are you? I'm back. I'm back home. Kina ina? Mijin ki ya dawo. Sweetheart, I'm home. Sweetheart, I'm back. I'm back home. Your husband is back home early. Happy. Menene ya faru? Lafiya? Al'amin, wace ce Minal? Kuma menene tsakaninka da ita? Abin ya motsa kenan. Kaga malam, kar ka kuskura ka mun pretending Al'amin. Kar ka yadda ka mai da ni shashasha ka faɗa min wace ce Minal kuma menene matsayinta a wajenka? Wace ce Minal? Minal abokiyar aikina ne a office. Sa'annan kuma wani matsayi take da shi? Amma ban sani ba. Ya zaka ce baka san matsayinta a wurinka ba? Bayan irin shako da take tsakaninka kai da ita. Wai ka maki irin wannan shirmemmen labarin wanda bai da tushe bare makama. Al'amin kai nake sauraro. Sai ka faɗa min wace ce ita kuma menene tsakaninka da ita. Idan har abin da aka faɗa min ba gaskiya bane ba to menene gaskiyar al'amarin?
ba wannan tambaya kamar da ke mun ba, domin idan na baki amsa za ki gane tambayar da take mun ba ta da amfani. To wace tambaya kake so in maka idan wannan ba ta da amfani? Kamata yake tambaye ni ya aka yi na dawo saɓanin lokacin da nake dawowa, ba irin wancan tambayar da ba ta da ma'ana za ki mun ba. Bana buƙatar sanin dalilin dawo ka domin ba ita bace matsalata. Kawai malam ka bani amsar tambayar da na maka. Haba matata uwar ƴaƴana. Bana son wani kirari. Babu abin da zaka min wanda zaka dauke hankalina daga kan wannan tambayar da na maka. Kawai ka faɗa min wace ce Minal? Matarka ce da ka aura ban sani ba ko kuma dadaranka ce? Subhanallahi, Nabila, ni ne ke siffanta da irin wannan masu munanan ɗabi'un? Kin fi kowa sanin waye ni. To idan ka san kana da gaskiya me yasa ba za ka faɗa min dangantakar da ke tsakaninka da ita ba? Ka faɗa min matsayin da take da shi a wurinka. Ka faɗa min alaƙarka da ita. Ta haka ne kaɗai za ka wanke kanka daga gare ni. Zan gaya miki amma ba yanzu ba, sai na dawo saboda zan yi tafiya ne. Shi yasa na dawo a wannan daidai lokacin. Wallahi ba inda za ka je Al'amin sai ka bani amsar tambayoyin da nake maka, babu inda za ka ɗaga daga nan sai ka sanar da ni abin da nake so na sai. Dan Allah ki haƙuri. Wani aiki ne ya taso na gaggawa, yanzu haka Sokoto zan tafi. Idan na dawo ne miki alƙawari ko me ke so ki sani zan sanar da ke domin ki fahimta. Wallahi babu inda za ka je ka bar ni da bakin ciki a cikin raina sai ka faɗa min wace ce ita, menene dangantakar ka da ita. Sai yanzu na zo gida zan shirya in taho yanzu nan insha Allah. Zan taho yanzu nan, kaya ne kawai zan ɗauka. Kin gani ko? Wanda za mu yi tafiyan da su ne suke ta kira na. Dan Allah ki haƙuri. Kin ga yanzu ba lokaci, idan na dawo za mu tattauna, za mu yi abin da ya kamata. Okay. Kana da lokacin da zaka je ka dauki wata yar iska a motarka ku dinga yawo kuna fira, ni ce da nake matarka baka da lokaci na ko? Da tsaya na saurare ki? Ai ke ce kamata ki tsaki saurare ni. Ba zan saurare ka ba Al'amin, kawai ka bani amsa. Okay fine, zan faɗa miki. Minal abokiyar aiki na ne. Kuma ita mataimakiya na ne, wato assistant ɗina. Kuma tana control and audit. Saboda haka office ɗin mu ɗaya da ita. Kuma kin ga Minal ba moto take da shi ba. Kuma idan muka tashi ne nake rage mata hanya. Kuma ba har gidansa nake kai ta ba, kawai a hanya nake aje ta in dawo gida ni ma. Oho. Wato mace muke ka ce a wajen aiki. Hakan shine ya baka damar ka dinga daukar ta a mota kana yawo da ita? Idan zaka je office da kuma lokacin da ka tashi? Ina ne unguwarsu? Amma me yasa ke so ki san unguwar da take zama? Saboda ina son in tabbatar da cewa abin da ka faɗa kan gaskiya ne. Okay, fine. Tunda kina so ki sani, yar brigade ce. Al'amin, tun san da ka fara zuwa aiki kake ban labarin abokananka, wasu ma har cikin gidan nan sun tako, ko na san su sun sani. To me yasa ita Minal din baka taɓa bani labarin ta ba? Yawanci wanda nake baki labarin su, yawanci abokanai na ne. Shi sa kike ga akasari suna yawan zuwa gidan nan. Ita kuwa kin ga kanwata ce, na ɗauke ta a matsayin kanwana. Ba wai abokiyata ba. Kin ga bayan da za a yi ta rinka zuwa gidana. Kin ga bayan da za a yi ta zo gidana, shi yasa ban taɓa ma baki labarin ta ba. Alamin, ta wadda ke tsakaninka da yarinyar nan ta wuce haka. Akwai abin da baka faɗa min ba. Kuma ni wannan abin nake so na sani. Me kike so ki sani? In sanar da ke bayan abin da na faɗa miki. Al'amin, jiya ka min ƙarya. Ka ce min karfe 6 ake tashin ku daga aiki, yau ma kuma gashi ka ƙara yin wata ƙaryar. Wai har tsawon wani lokaci zaka ɗauka kana binne abin da baka so na sani? Okay fine. Ni dai a nawa iya sanin ban san wani abin da nake boyewa ba, amma idan kin sani abin da nake birnewa sai ki fito da shi fili saboda ni ma in ƙara ilimi in san abin da ke nufi. Zan gaya maka. Na farko, ka ɓoye min lokacin da kake tashi daga aiki domin ka samu damar da zaka je ka aikata abin da ranka yake so. Na biyu,
ka fake min da cewa Minal abokiyar aikinka ce saboda ka samu damar da za ka yi mu'amala da ita ba tare da an zarge ka ba. Kin tafka babban kuskure. Ba wata halaka tsakani da Minal. Kuma idan har kina buƙatan ƙarin haske ko rantsuwa ke so in maki wallahi zan rantse maki. Akan haka. Gafara can! Rantsuwa ɗa namiji har wata rantsuwa ce? Idan kuna son ku yaudara babu abin da ba za ku iya aikatawa ba. To ka sani dai, Allah yana kallon ka. Dukkan abin da ka aikata kuma ya sani. Na ji duk abin da kika ce. Amma idan Allah ya da ni ya dawo na lafiya, za mu tattauna duk abin da ya kamata. Ba ni wurin waje. Hello, Minalu, ya aikin to? Aiki lafiya lau alhamdulillah. Kina yana? Karfe nawa za ku tashi ne? Ai na riga na fito tun ɗazu, ni na bar ofis. Kin bar ofis din ɗazu kuma to kina yana? Zan yi tafiya ne. Za ki tafiya, za ki je na? Za mu je Sokoto. Me? Za ki je na? Za mu je Sokoto. Sokoto? Kamfani ne ya tura mu. Wani irin aiki? Wani aiki ne ya taso kuma dama duk lokacin da irin hakan ta faru muke zuwa mu yi aiki. Ke da waye za ku tafi? Ni da abokan aiki na. Kamar ya abokan aikin ku kamar suwa kenan? A'a. Haba Habib, wani wace irin tambaya ce? Na faɗa maka na ce abokan aiki na ba sanin suka yi ba. Wai ke da Allah Minalla, wai me yake damun ki ne da Allah? Haba ya ina tambaye ki wai da wasu za ku tafi kina ce min wasu su wasu ba su da suna ne? Su wasu ba su da suna ne? Ina nufin maza ne ko mata za ku yi tafiya tare da su? A'a, ni dai dan Allah ka yi haƙuri da wannan tambayoyin naka. Kawai ka bari in na isa na huta zan kira ka sai mu yi magana. Jira da Allah, jira, karki kashe min waya, karki kashe min waya. Karki kashe min waya. Hello? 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 Wannan ne me take nufi da ni ne? Saboda bulakanci ina tambaye ki ma da suwa zaki tafiya ki ga mun ma kin tsaya kina mun wani kwana? Kawai kina kashe min waya a kunne? Kawai ki tsaya kina kashe min waya a kunne? Saboda wulakanci kina ga mun wani su shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. A yau muna da bako na musamman. Shahararre ne, ambassador ne na KISHI data. Dan Allah ku tafa masa. Ambassador, bismillah. Ba na zo na muku tallan magani bane a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan KashPay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador KashPay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankali na shine yadda KashPay ke ba da MTN SME na kwana 30 akan naira 500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar naira 50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da KashPay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, KashPay ba ta cajin naira 1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma KashPay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya. Ina so na yi sana'ar data a KashPay. Yaya zan yi? Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke KashPay. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana. Daga nan ki saka farashin da kike so. Sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai bukata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data. Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su zo KashPay. Ta ya zan iya? Yadda zaki gayyaci mutane da dama a cikin KashPay kuma ki ci moriyarsa
Bayan kin yi rijista na KashPay, sai ki ɗauki namban wayarki ita ce referral code naki. Ki tura wa mutane, daga nan sai su buɗe KashPay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan. Laure? Na'am Hajiya. Laure yaya za a yi kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa? Wallahi Hajiya na manta ne. Wallahi kin ganshi a falo yanda kika san an masa mutuwa. Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan. Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne. Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne. Faliha! Yaran na fanaji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan dama duk madarin nan da nake nema ku kuke shanyewa a boye. To yanzu za mu tafi sama in jan samu dadi in gaya masa. Waya mu tafi. Dadi. Dadi? Ina dadi yake? Yara yara, yara yara, wai mai kuke so, milki muke so, kirima, ya asha shayi yara manya, asha shayi yara manya. Babu shakka, Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari. Mai ƙara lafiyar nan tana da daɗi. Alamin, wai dan Allah dan Annabi wannan wace irin ma'aikata ce da zaka haɗa kaya haka da yawa kace zaka yi tafiya? Kuma ba wani dalili ne yasa baka sanar da ni zaka yi tafiyan nan ba? Wallahi sweetheart, ni ma ban san da tafiyan nan ba, sai da naje office yau ne suka sanar da ni. Amma duk yawan ma'aikatan da suke cikin ma'aikatar ku a rasa wanda za a tura sai kai? Ba wai ni kaɗai aka tura ba, dukkan mu za mu yi tafiyan kamfani za mu je za mu wakilci kamfani. Idan kin ga ba a yi wannan tafiyan da ɗaya daga cikin mu ba, to lalura ce wanda kuma ba ma fata ta faru. To kwana nawa za ku yi? Sun ce kwana 3 za mu yi, amma kin san ba sai yadda aikin zai kasance da mu ba. Wallahi ban yi na'am da wannan tafiyar da za ka yi ba, kuma ni dai da ina da iko da na ka tafiyan. Ni ma ba da sarai na zan tafi ba, ya zama min dole ne in tafi saboda aiki ne wanda ya zama dole, muna ƙarƙashin umarnin ma'aikata ne. To ita ma Minal din mataimakiyar taka tare za ku tafi? A'a, ba da ita za mu je ba, ita ta riga ta ɗauka hutu. Al'amin, ni dai ina tuhumar ka da manya-manyan laifuka waɗanda suke da barazanar tsayawar farin ciki. Ki haƙuri, idan Allah ya da ni lafiya, zan goge duk wani laifi da ke tuhum ana da shi. Insha Allah, da yardan Allah. Ki canja rayuwa, ki yarda
duniya ba, ba zan kula wata ba, ni dai soyayyarki ta ishe ni. Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɗe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma su cewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni, kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya kai zane, kai kake samin zargi har kishi ya kama ni. Magana ta gaskiya, ina son ki bayan haɗa ki da kowa. Ina da kishi, saurara. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Habib. Assalamu alaikum. Alaikum. Ina ne? Lafiya. An yi lafiya? Ya gida? Lafiya Ya kalau. yara? Lafiya lau ya hajiya da jiki. Ya hajiya sana da lafiya kalau wallahi. Masha Allah. Madalla. Umma dama mun yi waya da Minal ne take ce min wai tana hanya za ta je Sokoto. To ni sai abin ya daure min kai. Sai ce bari dai in zo in ji ko a maganan tabbatacciya ce. Au dama bata gaya maka cewa za ta yi tafiya ba? Ai da yake waya muka yi ban wani dogon magana ba na ce mata dai ta ce mun kawai suna hanya sun samu dama za ta kira ni. To dama aiki ne suka tafi Sokoto daga kamfanin sa aka tura ta. Amma kwana uku za su yi. To dama ta taba zuwa Sokoto ne? Wannan zuwan da ta yi shine na farko. To amma umma ita da wa aka bar ta suka tafi haka? Ita da Al'amin suka tafi. Al'amin kuma? Wai Al'amin? Oganta ne dai a wurin aiki. Dama ba ku taba maganar sa tare da? Ni ban san wani Al'amin, ba ta taba magana wani Al'amin ba. Kawai dai ban san shi ba gaskiya. To ɗazu dai suka tafi da ogan nata. Baffa ne ma ya je raka ta kuma har yanzu ma bai dawo ba. To amma ni umma abin da nake so na sani mutumin nan an tabbatar da mutumin kirki ne saboda kin san abubuwa sai a hankali fa. Habib, ka kwantar da hankalinka insha Allah babu abin da zai sa. Kuma ina ma da iyali. To amma umma an tabbatar din mutumin kirki ne. Yanzu ba mutane fa ba kasafai suka fiye tsoron Allah ba fa. Amma za ki ga mutane rimi-rimi da cikin manyan kaya kullum suna nuna mutane su mutanen kirki ne kuma da ƙarshe a zo a ga duk 'yan iska ne tsinannu a cikin manyan kaya. Kin gane? Ni ba za ku gane me nake nufi ba. Habib ka kwantar da hankalinka insha Allah babu abin da zai samu. To Allah ya sa. Amin. Dama addu'a ya kamata a yi mata. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Barfaju. Na'am. Har sun tafi? Sun tafi. Amma dai ba tasha suka shiga suka hawo mota ba. Har bakin makaranta ya zo ya dauke ta a mota uban nata suka tafi. To shikenan. Ni zan zo tafi. To shikenan. To sai an jima. To shikenan. Allah ya da su lafiya. Habibu ka kwantar da hankalinka fa. Ba fa abin da zai faru wallahi. Ka kwantar da hankalinka ba komai insha Allah. Ba komai. Yayi gaskiya ne. To sai an jima. To shikenan. Daga da gida. Yawwa. Bafaju shigo ka zauna mana. Minal, kin taɓa dogon tafiya kuwa? Kai gaskiya ban taɓa dogon tafiya ba. Ko da yake dogon tafiya na taɓa yi zuwa Jos ne. Wow, gaskiya ayin nan da Jos ba tafiya ne mai nisa ba. To yau ki shirya tafiya zuwa Sokoto. Tafiyan kilomita 470. What? Au, kin ɗauka Kano ne zuwa Zaria? Ai ba karamin tafiya za mu sha ba. Saboda haka ki je rike ki ja marin ki daure tam saboda akalla kasar za mu tafiyan awa fiye da 5 akan hanya yanzu. Yau kace akwai zama a mota kenan. Wallahi ba.
Lallai kam to Ubangiji Allah ya sauke mu lafiya. Amin ya Allah. Kin san Sokoto akwai rana. To Ubangiji dai Allah ya kai mu lafiya kuma ya dawo da mu lafiya. Amin ya Allah. Lallai to bari in sa seat belt kam. Gaskiya. 5 hours is not easy. Wallahi ka ai seat belt in za ka yi dogon tafiya dama ya kamata ka sa seat belt. 450 kilometer. 470. 400 har da 70. 470 kenan. Wallahi. Ubangijin Rahama dai Allah ya sauke mu kan yau za mu sha zaman mota. Za a sha zaman mota. Akalla kasar fiye da awa 5 za mu yi a hanya. That's idan ma ba mu haɗu traffic ba kamar yadda muka samu traffic a nan kenan. Ya zami. Alhamdulillah. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi wurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocin mu ta wayannan lambobin. Jume, har tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko har tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. Har tashe tashi wallahi tallahi maganin ta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i ko ba masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani ma'ana low sperm count. Ta muku wannan ingantaccen maganin mai suna low sperm booster. A cikin sati biyu yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 data shine tushen sadarwa na gaskiya.
ko da kwastomomi sun min yawa. A1 data na tafar min da kasuwanci na cikin sauki na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba. With the economics, what is economics this semester? Okay, so here's Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 data. Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 data shi ne tushen komai. A1 data. Tushen sadarwa. A1 data. Tushen sadarwa. A1 data. Tushen sadarwa. Sayi data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauki. Sauke A1 data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 data. Tushen sadarwa. Bibi. Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa. To. Kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na bane. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi. Ai ko ya haɗa. Yaya. Wani abinci ba na kana ci anan. Shi kuma wancan wa zai ci maka? Ya haƙuri. Ya haƙuri. Zo ka wuce dan Allah ni bana son irin wannan da kake kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa ai zan cinye duka. Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko wani abinci kana ka kama. Zauna ka ci. Kan asali. Sahinci. Yan rainin wayo. Ba komai. Ba tare kake bari ko ka san kishiya da ni. Kuna so ku san menene sirrin? Bari da baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina. Domin samun adakawa kori a wajen su tilas din sai ku tantance su kamar haka. Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Dan Yaro. Amin karin bayani sai ku tuntube mu a nan ba kamar haka. 08088880548 sai kun zo. Wallahi na kasa gane al'amarin mata. Daga lokacin da suka fahimci kana so ka ƙara aure shi kenan ka yi ban kwana da zaman lafiya masifar yau daban ta gobe daban. Ma'an Salman kenan. Ai wannan matsalar ta zama ruwan dare kusan duk gidan da ka shiga sai ka same ta. Kwarai kuwa duk gidan da ka ga ana zaune lafiya to mace ɗaya ce a gidan. Idan ka zauna da su za ga biyayya amma kana cewa za ka ƙara aure kun yi ban kwana da zaman lafiya. To yanzu da Allah in banda abun mata ta ya za a yi namiji ya zauna da mace ɗaya? Ai duk wanda kaga ya zauna da mace ɗaya to haƙuri kawai yake. Amma in so samu ne namiji ai mafi karanci a ce yana da mata 2 ko 3 ko 4 ma. Kai da kake wannan zancen da muna da kuɗi da dukkanmu nan mata 4 ne da mu. Ba rashin kuɗin bane yasa muke zaune mace ƙwaya ɗaya? Wallahi kuwa duk talaucin nan dai kawai shi muke gudu. Amma inda sarari me namiji zai da mace ɗaya? Kaga ni fa bari ka ci ina ga zan yi irin abin nan da ake yi kawai ina ga zan nemi wata mace in ƙara aure a gefe wani lokaci an ce ka ƙara aure ma ka fi samun arzikin ai mu ne muke jin tsoro gara mu ƙara Habib. Abba. Ka kwantar da hankalinka. Karfa ka manta cewa da kai da Minal duk ‘ya'yana ne. Haka ne. Kuma ko da ba Minal za ka aurawa, ni ke da alhakin in je in nema maka aurenta ko a ina ne. Bare kuma ‘yata ta cikina da na haifa. Idan ka ga baka auri Minal ba, to sai dai wata kaddara daga Allah da ta sa cewa ba rabanka ba ce. Haka ne. Amma muddin kuna tare, to
to minal matar ka ce. To abba na gode sosai. Insha Allah kuma zan kwantar da hankalina. In Allah da ba za ka ƙara jin wani magana a kai ba. Haka nake so. Sannan kuma ina so ka kwantar da hankalinka, ka daina damun kanka akan aikin da take yi. Shi fa wannan aiki da take yi tamkar kariya ne a rayuwa. Don haka ba a san cewa me zai je ya zo gobe ba. Haka. Allah ya samu dace. Ba matsala. A matsayina na mahaifinta, na san irin tarbiyyar da na ba Minal. Duk inda Minal ta taka ta tafi, ina da yaƙinin za ta kare mutuncinta. Don haka ka kwantar da hankalinka. To abba, ba komai insha Allah. Sannan na yi waya da ita. Ta gaya min cewa sun sauka lafiya. Sannan kuma ba masauki ɗaya aka kai su ba da ita da abokanan tafiyar tata. Saboda su maza ne. Ita tana gidan manajan Sokoton. Cikin iyalinsa. Saboda haka na ganin ba wani abu, ka kwantar da hankalinka insha Allah. Ba damuwa, Allah ubangiji ya dawo da su lafiya. Amin. Ni zan zo in koma. To shikenan, a ci gaba da hakuri. Ba komai. A ci gaba da komai. Na gode sosai. Ina da kishi, ina da kishi, ina da kishi, ina da kishi. Magana ta gaskiya, ina son ki bayan haɗa ki da kowa. Ina da kishi. Saurara, saurara, kanki bani da kara. Wata ɓaki zai gani. Ina da kishi. Gyaggyara, gyaggyara, komai zo jejjera. Ni da ke babin da ya saura. Ina da kishi. Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin akan kike baki gane ba. Hello, madam? Hello, Amin. Ka yi tafiya mai nisa amma ba za ka kira ni ka ce min ka isa ba? Ba za ka kira ni ka ce nake ba? Yi haƙuri. Wallahi tunda muka zo muka yi karo da aiki yanzu haka magana da ake ciki ma aikin nake yi akan kwamfuta ta. To, Amin yanzu aikin da kake a cikin daren nan. Abin da ya kawo mana aikin ofis mana. Kai da kuke aiki a cikin wannan daren? A inda nake ni kaɗai ne mana. Da wa zan kasance a cikin daren nan? Amin. Ka tabbatar kai kaɗai ne a wajen nan? Au, madan zargina kike yi? A tunanin ki zan kasance da wata ne a daidai wannan lokacin? Ba na zargin ƙarami ko ba na tunanin komai. Sultan ya bici ne? A rayuwa mu dinga tunawa da me aka yi mana. Kamar da faido mu manta mai san mu ya tsaya mana. Sharin zuciya kare da ya saka san mu ya zamo tsana. Saboda kishi mu daina komai da kati magana.
Hello, Minalu. Na'am Habibi, me kake yi har yanzu baka yi bacci ba? Ke dai zan tambaya, me kike yanzu baki bacci ba karfe 1 saura? Ai kai ma ka sani, in dai har na kai wannan lokacin ban yi bacci ba to tabbas aiki nake yi. Yanzu fi sabilillahi Minalu, wannan irin aiki ne wannan a cikin tsohon daren nan a ce har kawai yanzu kina aiki baki bacci ba. Ka san mun zo mun samu aikin da yawa ne a office. To idan har muna son mu cimma aikin dole sai mun zo mun dage. Idan ba haka ba a kwana 3 gaskiya ba za mu iya karasa wannan aikin ba. Saboda aikin yana da yawa. Amma tun da nake kiran wayar ki aka shi. Ka yi haƙuri, ka san bani da caji ne amma haka na ai bana kashe wayana. To yanzu kina yana? Eh. Kamar yadda na gaya maka ina gidan da muka sauka. Wani gidan kenan? Gidan manajan kamfanin. Gidan manaja yana da mata ne? Manajan namu ai babba ne, ka san yana da 'ya'ya da yawa. Dan yana da mayarinya da ta kai shekaru na wadda take sa'ata. So babba ne ai manajan mu ba yaro bane ba. To shi kuma abokin tafiyar ta kenan yana? Ok, ya Al'amin sun kama masa hotel ne yana can inda suka sauke shi. Shi kadai? Bana shi kadai. Ok, dama ba tare za ku yi aikin da ya je ya sa kuka tafi tare ba? Yanda muke aikin namu shi yanzu haka yana can yana duba general record of sales from December last year to date. Ni kuma ina duba na inventory store record da kuma cash record. Kin ga wannan yaren ku ne ni ban gane komai ba. Assalamu alaikum. Ga abinci na zan aje. Minal, ke da waye wannan murya wani katu ne aka kusa da ke? Ke da wani dan iska ne? Da ke na kikin mun shiru, hello? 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 Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. AI Innovation Online School. AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe wato a online kenan. Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka. Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri. Rajista kawai za ku yi sai kuɗin wata a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku. Wato za ka yi karatunka ka gama akan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci. A ko ina kake a faɗin duniyan nan? Lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp? Kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci kuma cikin sauƙi. AI Innovation Online School. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
kasa boyewa wanza na gayawa abin da ke raina. Ina da kishi na kasa mancewa abubuwan na da yawa Allah kai ruwa. Ina da kishi kishin kiyin yawa kullum yana ta karuwa an Allah ki karawa ki canje rayuwa ki yarda ba zan camana ba zan kula wata ba ni dai soyayyarki ta ishe ni. Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne ko ya mace ta raɗe ka damuwa nake ni wasu lokutan ma su cewa nake ni in ta tunanin wai ko ka daina kula ni kai din na musamman ne don ko a zuciya kai zane kai kake sa mini zargi har kishi ya kama ni. Magana ta gaskiya ina son ki bayan haɗa ki da kowa. Ina da